tsakanin da Allah an jiya ka kunan bala tsakanin da Allah an jiya ka kunan bala wala sai mutu ga mutane kana Yakuba ya ce abu Ina ne mai gida? Allah ga yana shi na wargi da bado amma da shi da ya kakana dan tela su da tasiri sun ci su a dan tela sun ci su da tasiri yawa yi musu biyo mun ci an buga match sisa dan taso da dan tela sun ce sarki ya kakana Yakubu Adamu sarakai biyu a gida guda dan galadima shi ko da shi da ɗalibansa ranar mun yi ganye mun ci su 6 Na aikin ma sata suka yi. Allah ta gaji yan gurgu kuwa yan ma sata na sarakai sun kai Saraken ma ai ma sata. Kuma gobe Allah za mu maimaita musu wani kashi. da Allah shi gwada mana gobe lamula